Ni na tabbata da zan burge ka in baka yarda ba dan kula min wannan subscribe kana ka taba mini wannan kararrawa domin sanar maka sababbin aikina da zara daura. Jama'a assalamu alaikum, har ila yau sunana Shamsuddin D Baba, barkanmu da zuwa Shambal D TV. Wato yau bidiyon da zamu koyar shine yadda zaka canza wa Google account ɗinka suna, ko ka canza masa password, ko kuma ka canza masa hoto. Da fatan da Allah za a rinka taba min subscribe kuma kana dan taba min kararrawa. Da zaran na saki bidiyo na lalle za ku samu, domin za ku amfana sosai wurin koya maka abubuwa da suka shafi more rayuwa ta wayanka ta Android. Kai tsaye ku shiga cikin bidiyo. Da farko idan ka ɗauki wayanka za ka shiga menu sai ka wato nemi Play Store. Idan ka nemi Play Store ka shiga haka, yawwa da ka ja Play Store bayan ya gama buɗewa, wato sai ka zo ka taɓa nan gurin, gashi nan wannan, wato idan ka taɓa sai ka shige shi, za ka ja shi, za ka ga ya nuno maka nan gurin, to sai ka shiga Google account, gashi nan sai ka shiga Google account, wannan gurin yadda na shata muku. Idan ka shiga Google account aka jira shi ya dan buɗe haka, yawa to kaga zai nuna maka nan gurin, sai ka sake shiga wato wannan na biyun, gashi nan personal information, gashi nan na sata muku shi. Haka idan ka zo sai ka shige shi haka, bayan ka shige da shi zai kawo maka nan gurin, to kaga kun ga ajandan sunan nawa, ga Shamsuddin Nuhu, ga wato shekarun da aka haife ni, date of birth, ga kuma mail, ga kuma passport din, ga kuma dai duk sauransu dai, ga su ya nuna maka abubuwa da yawa. To tun da kai sunan Gmail na kake so ka canja, to ba ruwanka da ko ina. In passport ne ma za ka iya zuwa ka shiga passport, idan kuma wato su hoton ne za ka iya taɓa kan hoton. Amma tun da kai suna za mu canja yanzu a koyarwar da muke yi, to kaga za ka zo ka taɓa wato nan gurin kenan. Kaga idan ka zo kawai sai ka taɓa haka, to za ka jira ɗan yi sacin kaɗan. Yawwa gashi ne na sacin, gashi ne na sacin, ka jira wa gani yadda zai buɗe. Yawwa to kaga ya nuna maka, to gashi nan ya nuna maka Shamsuddin Nuhu, Shamsuddin first name Shamsuddin, last name Nuhu. To gashi nan mu muna so mu canja don mayar shi, ni abin da nake so in mayar na daga Shamsuddin zai koma Shambal D TV, Shambal D wato TV TV. Yawa to kaga shikenan, bayan ka gama kana so ka abin nan sai ka zo wannan save din, gashi nan ya ka dan tura ka zo ƙasa, sai ka taɓa wannan save din, gashi nan bari a shata muku shi, kalle shi, wannan save din gashi nan a ƙasa dai, wannan save din gashi nan a ƙasa, da ka zauna save din nan sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa zai yi rolling haka, to dan yi rolling, to kaga za ka taɓa wannan save din, dan yi rolling za ka jira shi, ga shi nan daga Shamsuddin, wato kaga ya canja, gashi nan ya canja ya koma Shambal D TV. To alhamdulillah, gashi dai yadda da ka canja Gmail ɗinka wa suna. Wato da Allah kar a manta da subscribe, mun gode da irin gudunmawar da kuke bamu, don wannan subscribe shine zai rinka bamu dama mu rinka wato sake muku abubuwa da zarar mun ɗora. Mun gode.